sauraro, barkam da sake kasancewa a cikin shirin girkin sarauniya. Kamar yadda ka sani, ni ce taku Sarauniya Nana Abdulaziz. A cikin shirin girkin sarauniya, mu ne kawo muku haifataccen abubuwa masu mahimmanci. Kar ku manta, har da al'adun Arewa muke kawo muku. Amma kafin sanar da ku abin da za mu dafa yau, ku kasance tare da ni bayan wannan tallan. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Mamador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Barkam da dawowa a cikin shirin girkin sarauniya. Kamar yadda ka sani, ni ce taku Sarauniya Nana. Tare da ni akwai gwanan nan. Kun san ta ai? An ta Habiba. Ina miki barka. Yawa sannu da zuwa ya gida. Lafiya kala. To yau me zaki girka mana? Yau kuskus muke da shi. Za mu yi kuskus da miya. Farko shi kuskus bai da wani wahala wurin yi. Saboda in kina da kuskus ɗinki, sai dai kawai ki ɗaura ruwa, in ya tausa, ya tafasa sai ki zuba kuskus. Muna buƙatar albasa, tarugu da tumatur da tattasai shine a can wurin wanda na jajjaga. Sannan kuma muna buƙatar nama. Kin gan shi can na riga na dafa shi, na tafasa shi. Ya isa ka? A za ki ƙara. Hakan ba. Sai kin ƙaro ma. Yawwa, sanu da aiki sarauniya Nana. To yanzu za mu bashi ya tafaso. Nan da na san minti 3 ko 4 ya riga ya tafasa. To shi albasa, kin san shi albasa yana ƙara lafiya, yana maganin sanyi. To bari mu sa kuskus ɗin. Sai ki gama mun bayani. Sai ki slicing ɗin albasa. In kika yi slicing ɗin albasa, sai ki sa shi wai a ƙarƙashin ƙafanki. A ƙarƙashin ƙafa kuma? Kika sa shi a ƙarƙashin ƙafanki, sai ki saka safan. Kika kwanta da shi da safe, duk gwiwoyinki da yake ciwo zai daina, kuma yana gyara ido. Hakan da zaki yi. Ko? Ya kusa tsanewa. Ruwan ya kusa tsanewa. Saboda shi bai da wani wahalan dahuwa. Kin gani? Ai ya kamata ma ina ganin mu sauke shi. To masu kallo da sauraron mu, ku kasance tare da mu inda za mu nuna muku yadda Anti Habiba za ta koya mana soya jajjagen mu, ko ba haka bane? Ku kasance tare da mu bayan wannan saƙon. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Mamador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Jama'a barkam da dawowa a cikin shirin girkin sarauniya. Anti Habiba, na'am, me rage mana? Za mu fara saka mai. Kin ji ta ai tana wannan. Sai mu saka albasa. Sai ta dan soyi ko albasa? Sai me? Kamar minti 1 ko 2. Sannan sai mun saka taro. To da za ki ce Anti Habiba dan miƙo min in sami in taya ki sawa. Zan taya ki sa sinadarin nan. Ko ba haka bane? Ai kuwa. Kuma ga nama ko? Zan taya ki sawa. Yanzu sai mun bari ya soyu dan shi yana buƙatar soyuwa ne. To gashi nan mun riga mun gama zuba tumatirin. To zan iya juyawa? In muka bashi nan da kamar minti 5 zuwa 7 ya riga ya soyu, sai mu zuba ruwan naman mu. Sai mu zuba sinadaran. Mu dan zuba. Sabida kamshi. Kin san ban saka time din a cikin lokacin da nake dafa naman ba. Yanzu na gane. Sabida na fi so ya kamshi. Kin ga wannan sinadarin. Guda nawa za a sa? Guda 2 ma ya isa. Ya isa?
Yanzu za mu saka namu 100 over 100 zan baki. to shi kenan, na gode. 100 over 100. Kin gane? Tunda tumatirin ya soyu, yanzu za mu saka naman mu a cikin. To masu kallo da sauraron mu gashi an Habiba ta haɗa mana jajjagen miyan mu. Ta riga ta soyu. Ba haka bane an Habiba. Ta riga ta soyu, ta ma riga ta nuna. Kamshin ba a ba yaro mai tsiya. Ina fa? Ina gaya miki, ni kaina da na dafa na kosa in ɗanɗana wannan abincin. Zan riga ki ɗanɗanawa, ke ma dai kin san da wani. A'a, ai kya bari in ɗan fara ɗanɗanawa. To yanzu ku kasance tare da ni inda zan gabatar muku da Sarauniya wacce za ta ɗanɗana mana abincin da Aunty Habiba ta girka mana. Ku kasance tare da mu bayan wannan tallan. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Manador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Barkan da dawa a cikin shirin girkin sarauniya kamar yadda na gaya muku sanda Aunty Habiba ta haɗa mana abincinmu cewa zan sanar muku da sarauniya ta a yau wacce za ta zo ta ɗanɗana mana abincin. Sarauniya Fatima. Na'am. Ina miki barka. Yawwa. Komai lafiya dai ko? Alhamdulillah. Ga abincin nan. Ai tun ɗazun nake kallon shi. Sabida ke mana ce a girka ba ma sai kin kalla ba. Haba. Ni ba sai kin manta yi ba. Ai ta gida ce ni. Wannan abincin ana cin shi ba a magana. Ko? Amma ya zama dole in saboda daɗin shi yayi yawa. Dole ne in. To Sarauniya Fatima. Na'am. Ina son ki ba mata shawara a kan shafe-shafe, irin shafe-shafen man nan watan bleaching. Gaskiya kamar kisan yana da illa ko? Ai ba ma yanzu ba gaba. Kisan da farko idan suna yi za su ji daɗin shi. Amma daga baya kamar in ka tashi ko za a ma aiki kamar operation haka sai ka ga fatan ma ba kwari. Wallahi fatan gaba ɗaya ma ba ta kyau daga baya. Yanzu ma abin ya ɓaci daga mazan har matan yi suke yi. Gaskiya ni dai shawarar da zan ba su a daina wannan shafe-shafen. Saboda su turawan ma da suka yi man ma ba shafawa suke yi ba. Mu ne suke yaudara ake kawo mana muna shafawa. Haka ne. Masu kallo da sauraro nan za mu kawo ƙarshen shirin namu watan shirin girkin sarauniya a madadin sarauniya ta Sarauniya Fatima. Da kuma Aunty Habiba wacce ta dafa mana wannan abinci. Ni Sarauniya na ke ce muku a huta lafiya.